Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. A yau zan nuna mana yadda za ka sa alamar follow a jikin Facebook naka. To amma kafin nan, idan wannan shine zuwanka na farko a wannan channel, kai kokari ka danna mana alamar subscribe, sannan ka taɓa alamar ƙwararra ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zaran na saki. To yanzu me zamu yi? Abu na farko da zamu yi anan shine sai ka zo ka shiga cikin account na Facebook naka kamar haka. Bari mu nema account na Facebook na. Yawa gashi kamar haka. Bayan ka zo ka shiga ya kawo maka wannan fiskan kamar haka, sai ka zo nan wajen waɗannan madannan guda uku a sama ga su nan. Waɗannan madannan guda uku ga su nan. So bayan kawo maka waɗannan madannan guda uku a sama sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓin, wannan fiskan, sai ka zo nan ka jawo ƙasa a hankali, ka zo nan inda aka rubuta setting and privacy sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai buɗe maka kamar haka, sai ka zo nan inda aka rubuta setting. Nan. Bari in nuna mana shi. Nan kenan. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa ya buɗe masa kamar haka, sai ka jawo ƙasa a hankali. A hankali. Ka natsu a hankali sai ka zo nan inda aka rubuta privacy and setting ɗin nan. Sai ka taɓa. Bari in nuna mana shi. Misali gashi kamar haka. Bari in nuna mana shi. Nan. Sai ka zo nan. Gashi bari in kewaye mana shi kamar haka. Nan. Privacy setting. Sai ka taɓa wajen. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan zaɓin kamar haka. Sai ka jawo ƙasa a hankali. Kar ka yi gaggawa, ka tsaya ka natsu a hankali. Ka kalli wannan bidiyon daga farko har ƙarshe a hankali. Sai ka jawo ƙasa a hankali, sai ka zo nan. Sai ka zo nan inda aka rubuta who can send your friend request. Bari in nuna mana shi. Gashi nan. Nan. Inda aka rubuta who can. Nan. Who can send your friend request ɗin nan. Sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fiskan kamar haka. Yanzu me aka ce a nan? Idan za ka kalle sa akan wato ainihin everyone ɗin nan, to yanda za ka yi shi ne sai ka dawo da shi friend of friend ɗin nan. Friend of friend. Sai ka dawo da shi. To da zarar ka dawo da shi nan, ka riga da ka canja wato ainihin alamar Facebook naka za ta koma follow. Ba kamar yanda idan ka shiga za ka kalla friend request ba. Yanzu bayan ka yi haka, me za mu yi? Sai ka dawo baya kamar haka. Sai mu danna back. Yanzu already mun riga mun canja wato ainihin Facebook namu da ya koma alamar follow. Ba kamar yadda idan mutum ya yi safin naka zai ga inda zai tura ma friend request ba. To yanzu misali, ta yaya za a yi mu gane cewar mun canja wato ainihin alamar Facebook namu ya koma alamar follow? Abin da za ka yi anan shine sai ka zo nan wajen alamar profile naka, nan wajen kenan. Sai ka taɓa kamar haka. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fiskan kamar haka. Sai ka zo nan wajen waɗannan madannan guda uku. Bari in nuna mana su. Ga su nan. Ga su nan guda uku. Sai ka taɓa. Bayan ka taɓa zai kawo maka wannan fiskan. Sai ka zo nan wajen alamar views ɗin nan. Bari in nuna mana shi. Gashi nan sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kamar haka, misali bari in nuna mana shi. Nan kenan. Bari mu zagaye mana shi yadda za mu gane. Nan. Sai ka taɓa shi. Bayan ka taɓa shi kamar haka zai loading zai buɗe ma. To yanzu kun kalla abin da nake nufi? Yanzu alamar Facebook nawa ya koma follow. Yanzu duk wanda ya searching na sunana Aliyu Adamu Yola, a madadin ya ga ajin friend request sai dai ya kalla follows. Already yanzu account nawa ya koma, sai dai kai following ɗina idan ka zo. Ba kamar yadda a da idan ka tashi ba za ka kalla friend request. To ta haka ne ake yi a dawo da a canja alamar Facebook naka ya koma friend, ya dawo alamar follow. Ta yadda idan mutum ya zo kawai sai ya taɓa, ya riga ya yi already ya riga ya yi follow naka. Da fatan kun ji daɗin abin da na koyar da mu. Inda na kuskure kuma ku gafarce mu.
Idan wannan shine zuwan ka na farko a wannan channel ta mai albarka, kai kokari ka danna mana alamar subscribe sannan ka taɓa alamar ƙararrawa ta yadda za ka dinga samun shirye-shirye na da zarar na saki.